Bismillahir Rahmanir Rahim. Waƙoƙin Mu'azu Hadeja. Waƙa ta shida, gaskiya ba ta sake gashi. Ya Allah sarki mai rahma, a gare ka muke son albarka. Subhanallahi karimin sarki rabbu ka tsarkake bayinka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba albarkar annabi manzanka. Ka tsere mu da sharrin insu da jinnu. Duniya wa dinu da yardarka, kai ne ka halicci halitta duk ba mai ikon da ya kai naka, mahaliccin giwa har ɓauna da kiyashi kai naka, kai ne ka halicci sama'u bakwai ta tsaya ba tsarnu ko dirka, da ka shimfaɗa ƙasai ba maino balle ya yi ma wata rarauka. Ba cin gaba gun aikin ƙudura, ikon Allah ya zarce haka. Ga taurari rana da wata kullum sama za mu ga sun haska, da ya so sai su fito ta ƙasa su yi yawo don ba ma shakka. Kullum rana hasken tafari ba za mu ga launi ya sirka, da ya so kullum sai mu ga ta yi canjin launi ba shakka. A sama'u idan mun duba kullum shuɗi ne za mu ga ya haska, lokutan sallah na farilla kullum guda 5 ne ke ɗauka. Ƙur'ani yadda ya zo hakanan yake ba wani wanda ya mai suka. Kullum a gabas muka yin sallah ba mu dubi arewa ba don shirka. Azumi kullum na farilla mu ramalana muke yi ba shakka. Zakka sai wanda ya sami abin yin zakka ba kowa ba haka. Ba a riya gun baiwar zakka sai wanda ta cancanta da haka. Aikin hajji sai mai guziri, mai iko shi ka zuwa Makka. Hakanan layya take sai ko wanda ya samu abin yi zai yanka. Allah ya Allah ya Allah ka tsare mu da sharrin bayinka, ka tsare mu da sharrin munafikai jasusai 'ya'yan bayinka, ka tsare mu daga sharrin masu ɗaga da suke sa kansu cikin halaka. Ya Rabbu ka amsa min addu'a domin umurninka. Bin Allah shine babban bi kuma sai ka bi wanda ya haife ka. Ka kiyaye hududullahi suna nan, amru da nahayi suna kanka. Wallahi uwa da uba su ne hanyarka ta neman albarka. In sun gajiya bisa zamani sai ka ɗau wahalarsu da ƙarfinka. Yi fata kada ka sabe su, wata rana Allah zai saka. Abin da ka shuka don ka sani shine ka tsirowa gonarka. In hairi za ka gane, in sharri zai bi ka. Wa ati'u Allahu faɗar Allah kuma girmama wanda ya girme ka. Duk wanda ya raina faɗar Allah shi ya ɓata ya auka halaka. Duk wanda ya raina faɗar Allah shi ya ɓata ya auka halaka. Duk wanda ya raina mahaifinsa shi ne muka cewa ɗan iska. Ɗan iska sandar kuka da sungumi nai ba a yin shuka. Dusar buntu ba a ba dabba. Ko ka ji kirarin ɗan iska. Dusar buntu ba a ba dabba, to ka ji kirarin ɗan iska. Ɗan iska naman balbela ba a cin shi da na hankaka. Kilishin jaba sai ɗan iska ba mai ci sai ko mai shirka. Kashin bera baya taki balle ka yi ɗokin ganaka. Kiwon yimka kiwon banza wata rana zai gallabi 'ya'yanka. Kiwon yimka kiwon banza wata ran zai gallabi 'ya'yanka. Ajiyar bera ajiyar wofi bari murnar sabon ɗan iska. Ni zan hore ka abokina bar jawo ɗan iska a jiki. In har ka yarda ya raɓe ka ba'alin jama'a sa tsargi ka. Zai koya ma mugun hali watakila a kira ka da ɗan iska. Da wa kullu ƙarinin dubanan ta'alimu ka nemo zancenka. Da wa kullu ƙarinin dubama ta'alimu ka samo zancenka. Kuma ka zama shaitanul insi sai hirzi kai da masoyanka. Kuma ka zama fattani domin ko Allah ma baya son ka, ka girmama Allah da ma'aiki da iyaye duk da sarakinka. Wa ulul amri minkum duba ka kiyaye faɗar mahaliccinka. In ka raina wa sarakinka,
in ka raina wa sarakinka ka raina wa mahaliccinka. Bari jin ƙyashin baiwar Allah mai ƙasƙastawa da ɗaukaka. Shi yadda ya so hakanan zai yi da ya yi su saraki kai talaka. Shi yadda ya so hakanan zai yi da ya yi su saraki kai talaka. Da ya so zai baka duniya ba komai ce ba ga rabbaka. In ya so sai ka ga ka gajiya har ka gaza amfanin kanka. Kai dai riƙe aikin alheri, kowa kaya nasa zai ɗauka. Shi ne sarki mai fifiko da ƙasanka waɗansu ku sun fika. Wani na da jaka zambar 10, wani ba shi kobo balle fataka. Wani kullum mota za shi shiga, wani kullum kaya zai ɗauka. Da tuwon ɓaure da gudun ƙurna wainar shinkafa an nafaka. Ga alkaki duk da alkubus Allah ya bai wa waɗansu haka. Wani sai shi tsugunna kan titi in an ci a miƙo mai sadaka. Wani mata nai 4 ne kuma ga soraye beniyaye taska. Shimfiɗu da kirasai darduma ko ina sai ƙanshi ke binka. Sai fenti zane iri-iri ga lantarki kuma ga fanka. Wani bin zaure shi ka yi domin wani ko kasuwa zai je ya faka. Wani bin zaure shi ka yi domin wani ko kasuwa zai je ya faka. Suturar wani ganye ko walki ba rigar ma balle shi saka. Suturar wani ganye ko walki ba rigar ma balle shi saka. Shi ne kan ce ɗaurin Allah ya ɗaure bawa ne a ɗaka. Wani ga sutura nan iri-iri. Wani ga sutura nan iri da iri ya jibge waɗansu cikin adaka. Kullum sai ya sake tsari. Duka wanda ya so ita za shi saka. A gidan wani guda za ka ji don a gidan wani kuka za a saka. A gidan wani guda za ka ji don a gidan wani kuka za a saka. Kai ba a yi wa Allah tilas, shi yadda ya so haka zai baka. Da abin dariya da na mamaki ba sa karewa ba shakka. Wai kura ce aka ce ta tuba da sata don tsoron halaka. Makiyayi sai ya amince har ya kafa mata turke cikin maruƙa. Shi mai haƙuri shi ke dafa dutse ya sha romo mai albarka. Ya Allah taimaki bayinka duk wanda yake son manzanka. Mu'azu Hadejiya nan ya tsaya VT mai neman albarka.